Alhamdulillah, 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 hamdan kasiran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ku sani ta kuce Asiya Indoma. Yau za ku gani cikin fara'a da jin daɗi akan abin da ya faru da ɗaliban science kankara wato jihar Katsina. Muna godiya ga Right Honorable Aminu Bello Masari da ya nuna damuwar shi akan abin da ya faru da wa'innan ɗalibai, kuma muna godiya da jajircewar da ya ga ya anso wa'innan ɗalibai daga halin da suke a ciki. Muna miƙa saƙon godiyarmu. Gwamna Aminu Bello Masari ya yi ƙoƙari, kuma mun gode, kuma muna yin ka, mun ga ka shiga damuwa. Ubangiji Allah ya ƙara ma lafiya da ɗaukaka. Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya mahassada wa'inda suke zagin ka, suke kushen ka. Ni masoyiyarka ce ta har abada. Ina so wannan bidiyo da zan yi isan ma Right Honorable Aminu Bello Masari. Wallahi tallahi duk wanda yake zagin Aminu Bello Masari bai san waye shi ba. Mutum ne mai taimakon talakawa, mai zuciya mai kyau, amma mutane na zagin shi, suna rage mai wani zunuban nashi. To mun gode da ɗaliban nan da aka karɓo. Mun gode. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma jami'an tsaro inda suka zo domin taimakon wa'innan yara ɗalibai, ƙannenmu, 'ya'yanmu, 'yan uwanmu. Godiya muke yi Right Honorable Aminu Bello Masari. Allah ya ƙara arziki da wadata. Allah Ubangiji ya yi maka sakamako da gidan aljannar Firdausi. Allah Ubangiji ya kare ka daga sharrin maƙiya mahassada. Allah ya saka fa haka. Jiya na fito cikin fushi ina kuka akan wannan abu da ya faru. Wallahi tallahi wa'inda ke zagin Right Honorable Aminu Bello Masari ba san waye shi ba. Although ni ban taɓa bai taɓa yi min wani abu, bai taɓa bani wani abu, ban taɓa wani mu'amala da shi ba, amma mutumin kirki ne a yanayin yadda yake zamantakewa shi, saboda ba a taɓa gwamnan da ke da sauƙin gani ba kamar Aminu Bello Masari. Sannan yana nuna jimamin shi da baƙin cikin shi akan duk wani abu da ya faru da jihar Katsina. Mun gode. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya albarkaci zuri'arka. Allah ya yi ma sakamako da gidan aljanna. Sannan ina so in ba da saƙona ga masu zagin Right Honorable Aminu Bello Masari akan wannan ishu ɗin. Kuna rage mene, ya nuna tashin hankalin shi, ya nuna damuwar shi, kuma Allah ya anshi addu'anmu da addu'ar shi da gurin shi. Allah ya kubutar da su. In za a yi la'akari da 'yan matan Chibok shekara nawa suka yi, amma ga yanan very soon ba tare da an ja lokaci ba, duka 6 days an su wa'innan yara. To Allah mun gode ma. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Masu zagin ka kuma Allah Ubangiji ya sa su gano waye kai. Sai dai a ce ko na tare da Right Honorable Aminu Bello Masari su ne mutanen banza, amma kowa ya san cewa Aminu Bello Masari mutumin kirki ne. Ba siyasa ta sa ne wannan bidiyo din ba ko wani abu. Yabo ne, ya cancanci yabo, ya cancanci a nuna mai godiya akan abin da ya yi. Mun gode. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Daga taku Asiya Indoma, kada ku manta ku danna subscribe a YouTube channel ina mai suna Asiya Indoma domin kallon rayuwar mu a yau, abubuwan da ke faruwa ƙasar waje da na ciki. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanar da ku da mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Sannan ku danna liking domin ba mu ƙwarin gwiwa akan kawo muku labarai masu sahihanci. Mun gode Baba Masari. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Ban taɓa jan Aminu Bello Masari ya shiga raina ba, ya yi abin da ya burge ni kamar wannan abu da damuwar da ya nuna akan wa'innan ɗalibai. Mun gode. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Wa'inda ke zagin ka kuma Allah suna ta rage ma zunubai. Wallahi tallahi Aminu Bello Masari mutumin kirki ne, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mai ɗaukaka da nisan kwana. Allah ya sada shi da abin alkhairi wanda yake so a zuciyar shi. Allah ya ɗaukaka zuri'ar shi, ya shirya mashi zuri'ar shi. Mun gode. Na fito ne in ba da wannan saƙo zuwa ga
gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya yi ƙoƙari kuma mun gode. Allah Ubangiji ya ƙara arziki da wadata. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara ma arziki, Allah ya ƙara ma lafiya. Allah Ubangiji ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Kada ku ce ina ta maimaita wani kalma ɗaya ta abin jin daɗi ne. Jin daɗi ne, abin da ya kamata ne a yi. Mun yaba, ya yi kuma mun gode. Mun gode. Na san akwai mutane da yawa waɗanda za su zage ni akan wannan bidiyo ɗin, to ni kaina za a rage man zanabai, amma ko an ki ko an so ina bayan gaskiya. Sai dai ko in za a tsine ni, amma wallahi tallahi Aminu Bello Masari mutumin kirki ne, gwamnan kirki ne. Ba za ku yi da na sani ba sai ranar da Aminu Bello Masari ya sauka daga kujerar gwamnan jihar Katsina, in wani hau za ku tabbatar ku ce ai Masari mutumin kirki ne. Wallahi tallahi mutane mu ji tsoron Allah, sannan mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya ba wa innan yaran lafiya, ya sa suna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya ba iyayensa haƙuri da juriya. Iyayen yaran ya kamata su fito su yi ma gwamnan jihar Katsina godiya akan jajircewar da ya yi wurin wannan abu. Mun gode Ubangiji, Allah saka da alkhairi, Allah ya ma sakamako da gidan aljanna. Na gode daga taku Asiya Indoma.